ɗan gyara mu gani wannan ni ne bari shiga sai ka dade to da dai to Allah ya taimake ka ya isa ka ya isa ka ku ban mu ya isa Jamilu bari dan shiga sorry ya isa Allah ya taimake ka gida yana jajantawa mahaifin wannan yarinya Hanifa kamar yadda kuka kallo sallallahu alaihi wasallam wannan shine baban Hanifa kamar yadda kuke gani injina da Rabi Musa Kwankwaso ya zo domin ya jajanta masa bisa wannan kisan gilla da aka yi wa yarsa mai suna Hanifa ya kamata a ce ya shiga gidan ya kamata a ce ya shiga gidan to Allah ma dauke yayi ga baban ya wannan haka yake wallahi wannan ya balle ya balle kamar yadda kuke gani wannan ita ce makarantar ta Noble Kids inda aka yi kidnapping din wannan yarinya kuma aka kashe ta ga ta nan kuna gani ga dalla wannan ita ce makarantar Noble Kids Academy kuma yadda kuke gani a tana wannan ita ce makaranta jagora ya shiga mota Noble Kids Academy. Allah ya sa mai banjin ma muje oh my god wait sorry kai gabara mana ka tare mu gabara mana kai Allah mana ai ba ka zai da kuke yi da asada ya waye
baban ne yake zaman makoki ana ga makarantar nan ce da ku wallahi muna faɗa muku kurbo zakafiya mun ya mutum wawaye yadda gida tawa mutane ina